Usman record. Dandano mai daɗi ya jinjibril ne yaron baba. Sweet and delicious pepe yaji mai dandano alasa. Dandano mai daɗi ya jinjibril ne yaron baba. Sweet and delicious pepe yaji mai dandano alasa. Aina kuke yan uwa zan ba ku bayani. Sweet and delicious yaji mai dandano ni ma an bani. yaji mai daɗi. Da je da gida na lasa aina yi bayani. Yaron baba. Yaji mai dandano a harshe kuma zan so a ce kula sa. Dandano mai daɗi ya jinjibril ne yaron baba. Sweet and delicious pepe yaji mai dandano alasa. Maraba muke yi da kwastomomin mu. Sweet and delicious Yajin mu yana nan a kullum ka samu. yaji mai daɗi. Kudu da arewa lambar yabo an bamu. Yaron baba. Yaro ko babba idan ya zo zai samu barbatun wasa. Dandano mai daɗi ya jinjibril ne yaron baba. Sweet and delicious pepe yaji mai dandano alasa. Ina mai sayan ɗaiɗai ina mai sari. Sweet and delicious Farashin mu da sauki yake baburi. yaji mai daɗi. Yajin mu yana da daɗi bayan kari. Yaron baba. Sweet and delicious yaji mai daɗi gagar ragasa. Dandano mai daɗi ya jinjibril ne yaron baba. Sweet and delicious pepe yaji mai dandano alasa. Nau'in yajin namu ai daban-daban ne. Sweet and delicious Akwai yajin tafarnuwa don sanyi ne. yaji mai daɗi. Akwai yaji na daddawa duk don ku ne. Yaron baba. Har ma yajin balanguna nan don ku ne. Dandano mai daɗi ya jinjibril ne yaron baba. Sweet and delicious pepe yaji mai dandano alasa. Har ma na karago muna saidawa ne. Sweet and delicious Yaji na barkono muna yi don ku ne. yaji mai daɗi. Aina masu sai da nama kuma gana ku. Yaron baba. Sai yajin sweet don kwastoman ku. Sweet and Kar delicious da ku amare kuma kar da abar ku. yaji mai daɗi. Mata da maza kuma ku sai magidan ku. Yaron baba. Aina magidan ta saya wa iyalan ku. Sweet and delicious Koko ba miya malan sa yajin. yaji mai Har daɗi. ma da jollof rice ana sa masa yajin. Yaron baba. Baka garau-garau da wake sa yajin. Sweet and delicious Dan wake da taliya dandano sai yajin. yaji mai daɗi. Kifi ko tantabbashi sa masa yajin. Yaron baba. A miyar kuka ko taushe ana sa yajin. Sweet and delicious Miya ta yi lami a sanya mata yajin. yaji mai daɗi. Ɗaya tamkar dubu sweet and delicious. Yaron baba. Yaji mai daɗi dandanon sarban ne a cikin saura. Dandano mai daɗi ya jinjibril ne yaron baba. Sweet and delicious pepe yaji mai dandano alasa. Da akwai yaji na musamman don jego. Sweet and delicious Adireshi na wajen mu ai baya lungu. yaji mai daɗi. Meat market in ka zo a nan muna da shago. Yaron baba. A layin yan nama jimeta modern market muna da. Dandano mai daɗi ya jinjibril ne yaron baba. Sweet and delicious pepe yaji mai dandano alasa. A social media na Facebook ma mu ne. Sweet and Har delicious inda kake so in ka saya a kai ne. yaji mai daɗi. Jibril yaron baba mai yaji mu ne. Yaron baba. Sweet and delicious pepe ko a Facebook mu ne a farko. Dandano mai daɗi ya jinjibril ne yaron baba. Sweet and delicious pepe yaji mai dandano alasa. Kai uwar gida a sani na dai baki taba min girki mai daɗi irin wannan ba. Ai mai gida daga yau irin wannan girkin zan dinga yi ma. Wannan gaskiya ne uwar gida amma meye sirrin ne? Ba komai bane sirrin illa sweet and delicious pepe. Lalle uwar gida wannan yajin ya min daɗi ba ni adireshin su. Suna nan a Jimeta Modern Market layin 'yan nama. Ko kuma a same su a cikin shopping complex layin yan nama ko kuma sauran reshikan su da za ku iya samun su. Shagon Isiyaku da ke Damilu ko kuma cikin Bature shagon Baban Dadi nan ma za ku iya samun su. Ko kuma a cikin Damilu kasan Dabala shagon Umar Mai Caji nan ma za a iya samun sweet and delicious pepe. Ko kuma a same su a lambar waya kamar haka 070 43 04 81 23 ko kuma 091 39 23 61 81.
Sweet and delicious pepe, tamu ce. Sweet and delicious pepe, tamu ce. Sweet and delicious pepe, gagara gasan masu gasa. Ɗanɗano mai daɗi ya ji